أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci ne albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu. Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah kuma ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, da farko ina ba ku haƙuri wanda ɗazu na zo har na fara karatu, network ya samu muka katse ba dan mun so ba. To cikin ikon Allah yanzu network ya dawo, shine naga tsayan in sauke nauyi na karatun da muka fara azo da safe. Yan uwa, kamar yanda nake ƙara faɗi, wannan na nuna ƙarfin dalili da ƙarfin hujja da kuma abin faɗi da neman gaskiya. Dan lokacin da ka zo kai karatu, to kakkace abin da ka faɗi shine ƙarshe duka, babu kishiyarsa. Zo ka yi sai ka ba da dama. Idan mai shi ya zo ya kawo kishiyarsa, to kaga daman abin da ake nema kenan, amfanin karatun kenan. To saboda kana so al'umma su gane abin nan fa babu shi, kana so a gane gaskiya, sai ka ƙara ba da dama, sai ka ƙara yin bonus. Na zo na ƙara yi yanzu bayan karatu, bonus guda 3 kenan, wanda ka ba wa mai shi damar ya je duk inda zai samu hujja ya zo ga ka. To in ya tabbata har bonus guda 3 babu hujjar da ka nema, to kai ka riga ka sauke nauyinka bisa ka'idar in alayka illa al-balagh lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar, zuwa ƙarshen aya. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Laysa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Wajibi ne akan mu, tilas ne, ba wai ganin dama bane. Kaga ana lalata sunna, kaga ana barna, kaga ana so a koyar da rashin mutunci da khawarijanci da bid'a a rigar sunna, ba wai ra'ayi bane, wajibi ne ka tashi ka tsawatar. Kaga jahilai suna jan ƴan uwansu jahilai za su halakar da su da rigar sunna, wajibi ne ka fito kai bayani. Ganewa kuma hidaya tawqifiyya a hannun Allah yake, amma dai dole ka yi hidayatul irshadi wal bayan. Ka zo ka yi bayani, wanda ke son Allah sai ya ɗau gaskiyar da ka faɗi, wanda tawagar shedan yake so ya bi sai ya bi tawagar shedan. Wannan matsala ta kaɗo wa sunna jahilai, Allah ya gani tun a baya na yi magana. Allah ya ji kan Dr. Idris, tun a lokacinsa na yi wannan bayani, kuma gashi duk abubuwan suna bayyana ƙarara yadda kasar rana ta fito. Lokacin da ne ƙila ba a fahimta ba, ƙila ba a gane ba, waɗansu ma abin da suka ɗauka a'a shakhsiyar dakta nake ki, kuma gashi duk abin da na faɗi suna zuwa suna tabbata, masu hankali suna ganewa. Kaga na yi magana dangane da shigowa da sunna jahilai. Kaga yanzu wannan yaron Jamilu,
ka duba da Allah yanzu abun kunya. Wallahi inda yana da kunya ma, ko da abin da 'yan ɗariƙu suke masa, wallahi inda yana da kunya, yana da ta ido, wallahi da zai ji kunyar sa kyamara. Akwai wani yaro ɗan ƙarami siriri ƙanin Nasir Ado Musa, wanda Allah ya ji ƙan dakta da rahama, ya sa babansu kuka. Yaron nan in ka ga yadda yake kacalcala shi a nahawun da yace yana koyarwa, abun kunya. Kana ahlus sunna, kana janyo wa sunna, ka je kai karatu, jahilai suna ziga ka kaki ka je kai, kana barna ana ji ana gani saboda kungiyanci, kana batar da al'umma. Wannan kuma na sha faɗi tun dakta yana raye, Allah ya masa rahama. Ka duba yaron nan ɗan Libya wanda wai yace ya fahimci sunna, shi ma kalli abin da na faɗi duk ya bayyana. To shi yasa ake so duk abin da zaka faɗi gaskiya. Ji tsoron Allah, yi tsakaninka da Allah. Ko da wanda kake wa gyaran nan shi ma dan Allah yake yi, to shi ba mala'ika bane, shi ba annabi bane. In yi magana cikin addini zai iya daidai, zai iya kuskure. In yayi kuskure saboda Allah, shi ya ci riba. Kai da zaka bi shi bin makawo, to kai ne kai asara. Kai da zaka bi shi bin son zuciya, kai ne kai asara, shi bai yi asara ba. Kuma alamomi na kyautata tsammani sun tabbata ga dakta, Allah ya masa rahama. Alamomi waɗanda suke nuna nagarta da karɓuwa aiki sun tabbata gare shi. Amma kusakurai dama ai ba wanda ya kubuta, in dai mutum ba mala'ika bane. Amma kai da zaka bi shi akan son zuciya, akan kungiyanci, akan jahilci, to kai ne kai asara, shi bai yi asara ba. Allah ya karba masa wannan bawan Allah. Amma dai da mutum yana raye, na fito na yi ma wa'annan zantukan kuma ga su suna tabbatuwa. Shi yasa in zaka faɗi tsakaninka da Allah, faɗi gaskiya, ko da bayan ba ranka Allah zai bayyana ta. Tun da raina Allah ya nuna mu cewa ana shigowa da sunna jahilai, kuma gashi abin da ya haifar. To mu koma, kamar yadda na cewa to nakan ba da wannan dama ne dan al'umma su gane tabbas fa abin da ake nema babu. Kuma wallahi a haƙiƙanin gaskiya, in kana neman masoyin dakta, ba soyayya ta 'yan kiɗanka na ji na biyo ka ba soyayya ta waɗanda suke so da son zuciya ba, wallahi in ka samu Alkanawi, ka samu wanda yake son sa tsakani da Allah. Dan duk wanda zai gyara ma wajenka masoyinka ne. Makiyinka kuma shine zai zo ya karantar da abin da kai baka karantar ba kana da rai. Yaushe dakta ya taba zuwa ya ayyana wani ya ce masa kafiri? Na ce a kawo wajen. Yanzu fa yanzu ni nake kare daktan ma, su kuma yanzu cin amanarsa suke. Ina cewa wannan abu bid'a ne, khawarijanci ne, bai aikata shi ba, su kuma suna a'a ya aikata, da haka za a ci gaba da aikatawa a majalisinsa. A maimakon kada su dubuwa ya faɗi wannan gaskiyar, kada su ce ai Alkanawi ne ya faɗi, to ko ni shedan ne in na faɗi gaskiya, gaskiyar canjawa ta yi? Ai duk inda gaskiya take sunanta gaskiya. Amma saboda ƙungiyanci, saboda ta'assubanci, gashi ana nuna muku ga hanyar Allah, kuna rimtsa ido saboda shi wanda ya gaya muku kuna da matsala da shi. Ni ba ni da matsala da ku wallahi, kuma ba ni da matsala da wani malami ni cikin malaman sunna. Ni dai sunnan nan ce a gabana. In duk duniya za ku haɗu kan ku lalata ta, sai ni kaɗai na rantse da Allah sai na yi magana kuma sai ne muku raddi. In duk duniya za ku haɗu, saboda lokacin da nake raddin nan wallahi ba ku nake kallo ba, sunnan nake kallo, saboda ta fi mun ku duka. Shi yasa lokacin da nake magana gyara,
wallahi ba shakhsiyan me shi nake kallo ba. Kuma ai na faɗi wani abu, kuma na bugi ƙirji, waɗanda kuma suke na jikin dakta wallahi sun san da wannan abin da nake faɗi. Allah yi wa wannan bawan Allah rahama, Allah ya amfanar da shi da abin da yawa addini. Duk cikin ku babu wanda wallahi ya samu matsayin da na samu a wajen dakta, na kusa da shi kuma sun sani. Inda cewa duniya nake nema, wallahi sai na samu a wajensa, dan Allah ya yi masa arziki. Kuma duk wanda ya kusance shi zai kyautata masa. Kafin ka samu malama waɗanda suke irin kyauta irin tasa, wallahi sai ka laliba. To in duniya nake nema zan samu. Sannan a lokacin da dakta yake da rai, idan so nake nema irin waɗannan da suke bin wannan jahilin yaron da yazo yace zai koyar da al-musannaf, irin su gauga'u nake nema, ai marawa dakta baya zan yi. Kuma ba zan faɗi abin da na fahimci cewa gashi gaskiyarsa ne, da sai in yi shiru, sai in ji tsoron taɓa shi, sai in ji tsoron yi masa raddi, ina ganin ba daidai ba. Kuma kaga na duba ƙimarsa fiye da ƙimar sunna, na ga abin da yake gashi wannan ya kamata a gyara, sai in yi shiru saboda ina son followers, saboda ina son wannan, saboda ina son gauga'u. Kuma wani abu ma, tsaya ku ji in gaya muku wani abu ma, wani jarrabawa. Ka san Allah abubuwan da muke na taimakon addini, na rantse da Allah, irin waɗannan waɗanda suke son tarbiyyar zagin, wallahi summa tallahi sun fi taimakawa. Wallahi irin wannan waɗanda suke son tashancin nan, wallahi sun fi taimakawa. Irin waɗannan masu tunanin wawayen nan, wallahi sun fi kowa taimakawa, wallahi. Amma saboda ku gane, ba wannan abun mu muke wa ba, in ma sun yi ne suke wa kansu, suke wa addini, suke wa jama'a, suke wa. Amma duk da aka wannan abin bai sa na daina abin da nake ba, bai sa na kauce daga abin da ni tsakani da Allah na fahimci gaskiya bane. Ai da sai in ce ai suna taimakawa mutane ta hanyata, suna yi wa marayu layya ta hanyata, da haka yanzu tsaya in faranta musu, na faɗi abin da za su ji daɗi, saboda su ɗin magoya bayan dakta ne. Ƙarshe kuma ni ne asara a wajen Allah, na taɓe. To amma duk da aka na tsaya akan abin da na fahimci shi shine gaskiya. Daga ciki ya bayyana gare ku ai, mutumin da yana ɗaukar nauyin wani yaro maraya, wallahi shi yake biya wa yaron maraya kuɗin makaranta, wallahi shi yake ɗinkawa yaron maraya uniform, wallahi shi ke saiwa yaron maraya littattafai, wallahi. Sa'annan kuma da na fahimci yana so yayi wa addini aiki ya amfana, sai na bashi shawara, sai na ce masa, da waɗannan abubuwan da kake ga abin da zaka amfanar da kanka a alkiyama. Nace me zai hana da kuɗin da kake turowa a ringa siyan littattafai, kai library, a siyi littattafan addini da tafsirai a sa, da hadisai a sa, da littattafan fiqh a shirya library. Wanda in an gama a ringa buɗewa, in ma ta kama a ɗauki mai gadi, kawai ɗalibai su zo su ringa amfana da wannan abin. Sai ya yadda, sai Allah ya shirya min wata hanya wanda ba wayo na bane.
abin da yayi in kace in rantse ba zai yi shi ba wallahi zan iya rantsewa. Shi yasa ake so duk abin da zaka yi ka kamanta gaskiya, duk abin da zaka yi gaskiya, ko da baka ga amfaninta ba a lokacin, wallahi duk ba daɗe duk ba jima zaka ga amfaninta. Mutumin nan ya ringa turo da kuɗaɗe, sai Allah ya tsara min wani abu wanda ba wayan kaina bane. In ya turo zai turo ne a CD, in ya je daga can Faransa zai turo a CD. Ina da account na Ghana CD, ina da account na Ghana. Sai naga in aka turo a cikin account ina directly, to ai ni ma akwai ɗan canjin da zan turawa a Ghana. To kaga in na transfer from my account to another account, kaga za a cire charges. Sai na ce ba zan yi haka ba. To a maimakon a ringa cire charges din, shi ya turo daga can Faransa an cire, nan ma daga Ghana an tura Najeriya an cire, a'a na tura Ghana na mai wancan dan canji wanda zai canja ya tura naira, shi ma na tura CD to CD. Kaga an ƙara cire charges din, sannan shi kuma yayi amfani da shi ya tura a naira, kaga charges din an cinye. Kawai sai na ce shi ɗan canjin sunansa Malam Sufiyanu, a nan kuma a Shame yake, Night Market daidai junction a nan yake, bazabar ne Sufiyanu sunansa. In kuma kana so in baka number sa ka tuntuɓe shi ya akai, zan iya baka number ka yi magana da shi ku ji ya akai. Sai nake tura account ɗinsa na CD kenan, sai a sa kuɗin sai ya shiga cikin account na CD. Sai na tura masa account ɗin mai littattafan nan. Da na tura masa account ɗin mai littattafan nan, sai ya zamanto cewa in aka sa masa a CD sai transfer to wancan account na mai sai da littattafan nan. Shi kuma mai sai da littattafai ya sai littattafai ya ajiye, saboda na san yana da amana. Malam Ibrahim a kaso kurmi yake, ana ce masa Malam Ibrahim baba. Na san shi tun tasowata, saboda yadda da amanarsa da nagartarsa ban yi shakka a kai ba. Sai wancan na Faransa ya turo, in ya turo sai ya turo wa wannan asidi, shi kuma wannan asidi sai ya tura wa mai sai da littattafai a naira, mai sai da littattafai ya sai wannan littafi ya ajiye, a ƙara turowa ya sai wannan littafi ya ajiye. Lokacin da gumurzu yayi gumurzu suka ga sun kasa da Alkanawi ta hanyar karatu, sai suka fara bin hanyar yan bid'a. Kaka za a yi a sauka daga layin karatu, ka ai magana akan abin da kake magana, sai suka zugo wannan, suka ziga shi. Sunansa Musa Abba. Kawai wata rana sai ya kira na, sai ya hayaniya, raddin da kake wa dakta ai kaza, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Yayi barazana. Sai can kuma bayan ya gaggaya min bakaken maganganu, sai ya ce shi wa'annan malatattafan nan a nuna masa ma ya gani, dan bai yadda ana siya ba. Haka suka shirya masa wai ya biyo min tana. Shi yasa nace duk abin da zaka yi gaskiya tsakaninka da Allah, ko baka ga amfanin ta ba lokacin da kake aiwatar da ita, to dubba da dubba jima sai Allah ya kubutar da kai. Suka ziga shi ai an ci ma kuɗi, ai an yi kaza. Suka ziga shi, sai ce a turo masa ya ga bidiyon ko hoton littattafan da aka siya. Sai nace ina, sai nace ai ko na turo maka da hotuna, littattafan nan ba za su ci gaba da zama a hannuna ba. Da haka idza kunta fi amrin fakun fihi, kawai ka karɓi kayanka. Nace Allah ya ga zuciyata, alkhairi na soma, ai ba ni ka saiwa ba, kuma ban ce ni za ka saiwa ba. Sai da na faɗi a gida, na gaya wa waɗanda
muke tare da su, waɗannan littattafan sadaka ne jariya, wani bawan Allah ya siya a labiri za a sa. Duk na gaya wa waɗanda muke tare da su suka sani, iyalina suka sani, family ɗina suka sani, saboda ma kan na mutu a zo a karkatan masa da kayansa ga hanyar da ya ɗora. Ai na ce ba zan ci gaba da karɓar waɗannan littattafan ba, na ce ba zan ci gaba ba wallahi. Na ce kawai ka aiko wanda zai karɓa, wanda zai karɓa in ya zo sai ya ma bidiyo ko ya ma hoto sai ya tura ma sai ka gansu. Haka ku aka yi, muka shirya mahaɗa, muka haɗu a sharaɗa kwanar Ganduje, masallacin Malam Abdul Wahab. Sai ya turo wani, wancan ya ce ƙaninsa ne, da wani. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, 'yan bid'a suka ba wa ai littattafa. Dan ka gane wannan abun fa guba ce, bid'a ce fa wannan fa tafiyar guba ce. Duk yanda muke da su, na rantse da Allah sun fi min 'yan bid'a su dubu, saboda su ɗin aƙidan mu ɗaya. Amma na rantse da Allah 'yan bid'a, kai 'yan bid'an ma zan sa muku kuji a wannan pejin waɗanda aka ba wa littattafan suna daga cikin ƙungiyar da suka kai Prof Sani Rijiyar Lemo ƙara, suka ce ya zagi iyayen Annabi Muhammadu. To ɗan wannan ƙungiyar wanda ya faɗi sunan ƙungiyar zan sa muku kuji, shi ya zo suka karɓi wannan littattafan, saboda ka gane guba ce, saboda ka gane bid'a ce, saboda ka gane wani ta'assubanci ne wanda ya fi tafiyar bid'a ƙarfi da ɓarna a cikin zuciyar mutum. Dan ka gane zuciyar yake illatawa, mummunan nufi da ƙuduri yake sawa wannan tafiyar a cikin zuciya. Wallahi suka zo da ɗan ɗariƙar, wai majalisu ahbabi rasulillah, majlisu ahbabi rasulillah, something dai kamar haka. Zan sa muku bidiyo. Suka zo na yi musu bidiyo, to ga littattafai kun karɓa, ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza kun karɓa. Na je kuma shagon Malam Ibrahim Baba, na ce to kaji wa'annan littattafan nan da ka ringa ajiyewa kana siya ana turo ma da kuɗi daga Ghana, kaji abin da aka yi. Na ce ina da buƙatar na sa ma kyamara ka yi bayanin abin da ya faru tsakani da Allah tun daga farko har ƙarshe. Malam Ibrahim Baba na sa masa kyamara ya tsaya yayi bayani. Ka san Allah, yaran nan suna siyan littattafai a wajensa sai da suka daina. Dan menene zai zo ya faɗi gaskiya? Dan meye zai zo ya faɗi gaskiya? Suna siyan littattafai a wajensa 'yan dutsen tanshi sai suka daina. Dan menene zai zo ya faɗi haƙiƙanin gaskiya? Dan menene zai zo in sa masa kyamara yayi bayani? Dan menene? Kai waɗanda suke ganin su 'yan uwana ne a cikin Kano ba sa tare da ni, waɗansu suka ringa yi masa waya, wai dan me ya yadda yi wannan bayanin? Dan ka gane cewa son zuciya ba ƙaramar illa bane. Dan ka gane ɓacin zuciya ba ƙaramin illa bane. Amma shi dai ya san tsakaninsa da Allah yayi. To ka duba irin tawagar. Ni za ku yi amfani ne da ni da kuɗi, ni wai kuke bawa? Al'umma kuke ba, kuna ganin aikin da kuke, kakkai. Daga lokacin da kace ba za ka yi ba, wani zai zo yayi, kuma ba zan daina ba. Zan ci gaba da yi. Kawai fata Allah ya karɓa min. Ai ni na san waɗanda nake amfanarwa. Ina ganin aikin ribarsa a aikace. Kuma su ma suna gani kawai kin Allah ne. Da kuma a'a rashin hujja wajen ilimi. A ilimi Alkanawi ba su iya da shi ba. To tsaya su bi salo irin na 'yan bid'a. Haka suka zo suka shirya, suka zubo wannan ya zo ya karɓi littattafansa. Yana karɓa, Allah kenan. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin
da suka zo suka karɓa, sai wani ɗan uwa ya zo ya turo naira miliyan 2 ya ce a sai waɗansu littattafan. Har yanzu kuma an siya, suna markazin tauhid, kuma ofis ɗin markazin tauhid suna nan. To shi yasa kamar yadda na faɗi, irin waɗanda kake gani in abu ne na taimakon addini sun fi kowa yi, amma ba a gabana ba. Dole in faɗi abin da na imani da shi, na san gaskiya ne, na san barna zai janyo wa tafiyar sunna. Ko me kake yi wa addini ta hannuna, kai ko ni zaka ce a'a ai Alkanawi kai min kaza, ko kuma a'a za ka yi min kaza, baka isa ka siye ni da kuɗi ba wallahi. In kuma duniya nake nema, wallahi da tuni na same ta, wallahi. Wannan maganar zan faɗe ta, duniyar da ta gifta ta hannuna, na rantse da Allah in ta hannunku ta gifta, da tuni kun bi ta wallahi, da tuni kun neme ta wallahi, da tuni kun sauka daga shalda wallahi. Duniyar da ta gifta ta tafin hannuna, inda ta tafin hannunku ta gifta, wallahi da tuni ba wannan bayanin ake ba wallahi. Kuma wannan ba ina faɗi bane dan alfahari, ina faɗi ne dan godiya da ni'imar Allah. Sheikh Muhammad Umar Jallo, wanda na zauna a wajensa a Ghana, Allah ya ƙara masa imani da nisan kwana. Haka Sheikh Anas Tawfiq Ghana, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da albarkantakar rayuwarsu da kuma lafiya da hidima ga tafiyar sunna. Sun sani in sun ji wannan abin da nake faɗi, ko kun san an so a kai ni gurin chief imam zamana a Ghana, an min tallan kuɗi, an nunan kuɗi, an nunan duniya. Wannan maganar da nake faɗi live nake faɗi, kuma za su ji. An nunan duniya, in zo mu je kawai, in muka je na gaishe shi, wannan dai tsohon dai mai shafa kan mutane, har da cewa wai in masa baituka. Ina bacci fa kira fa ya kai 10, yanda kasancewa akai a kawo Alkanawi, saboda suna jin bulala, suna jin zafi anewa ɗariƙa raddi. Kira wallahi zai yi 10 ko ya fi 10, kamar cewa akai ya zo da ni, shi yaron da nake magana a kansa, kuma shi a gidan yake shi ma, kuma asalinsa ba ɗan Ghana ba ne, kuma sai da ya gaya min arzikin da ya samu zuwansa nan. Wallahi aka ce za kuɗin yaƙuri, an samu matsalar network ne a nan, amma na canja wani. Na'am ƴan uwa, kuna ji na? Aka ce za a ban sana'a, aka ce za a ban jari, kai har waɗanda za su sai kayan in na kawo aka ce za a haɗa ni da su. Abin da nace wato yanzu irewa ƴan ɗariƙa raddi, kawai sai a ganni gashi can naje wajensa yana shafa kaina. Nace wa me shi a gobe in zo in ce ɗariƙa mecece. Ai nace na rusa da awata kenan. Kuma wallahi irin wannan ya taɓa faruwa wallahi. Sanda na zauna a Kwatano wallahi, har Al-Husainiya aka kai ni, na ƴan Shi'a Larabawa masu sai da mota wallahi. Aka ce duk abin da nake so na faɗi, mas'ul na wannan wajen zai mun. Nace ba abin da nake so. Wancan kuma magana da na faɗi, Malam Anas Ghana yana da rai, Sheikh Muhammad Umar Jallo yana da rai, in ƙarya nake yi. To shi yasa in za ku bari ayi maganar karatu, ku bari ayi maganar karatu. Wannan na faɗi ne dan in nuna illar guba ce tafiyar. Guba ce. Wallahi gubatta ya fi gubar bid'a
da 'yan bid'a suke wa shehunansu tafi guba ce in ka sake ka shata tafi ruwan batir. Ƙungiya ce kawai da ƙungiyanci ƙarara. In banda ƙungiya da ƙungiyanci wanda ya ce wa wani kafiri irin abin da ya yaƙa ba shi kuka yi ba, shi aka yi a wajenku, aka ce masa kafiri, saboda sun kuma raina hankalin masu bin su, wai sai su zo su ce sai ne wa bin Muhammad raddi, wannan yaron ɗan Sulaja na Hamadahu ɗin nan, bayan kuma aikin da yake yi shi suka yi a wajen, irin aƙidarsa suka tabbatar a wajen. Sai gashi yanzu ni na fito ina Dr. Idris yayi an rasa, amma saboda cin amana sai an yi, saboda ƙungiyanci haka yake sai an karɓa. Lokaci wai tafiyar addini wai kake yi, haka ake tafiyar addini. Shi bin Muhammad din nan me yake? Ai ayyana mutane yake ya kafirta su. Me dalilin sa? Demokradiyya kafirci ce, to tunda kun yi ta lalle kun zama kafirai, sai ya ayyana ku ya kafirta. Shi ma wancan abin da yayi Tijjaniya kafirci ne, ya ji abin da mai hula askirin ya faɗi kafirci ne, to da haka shi ma sai ya ayyana shi ya kafirta shi. Babu bambanci, aƙida ɗaya ce. Amma saboda rainin hankali wai sai kuma gobe su fito su ce wai suna yaƙar bin Muhammad. Raina ma hankali suka yi, wallahi sun raina ka ne. Yadda kake wawa haka suke mu'amalantar ka a wawa. Bayan aƙidar ku ɗaya su yaƙe ka ame, su ce kana kafirta, su ma suna kafirtawa. Irin yanda kake irin haka suke. Da Allah in na buɗe layin waya a zo a gaya min menene bambancin abin da wannan yayi a kujerar Dr. Idris da abin da bin Muhammad yake. Da Allah ku zo, ni dai a karatuna, a hankalina, a tunanina, abin da wannan kuka yi a dutsen tanshi daidai yake da abin da bin Muhammad yake yi. In kuma ba daidai bane, da Allah a samu wani ɗa ya zo a yi magana ya bambanta min. Waɗancan demokuraɗiyya suke yi, bin Muhammad ya ce musu kafirai tunda demokuraɗiyya kafirci ce. Wannan ɗan Tijjaniya ne suka ayyana shi suka ce masa kafiri, saboda Tijjaniyar kafirci ce suka ayyana shi suka ce masa kafiri. Shi ma wancan ya ayyana ɗan demokuraɗiyya ya ce masa kafiri. To me bambancin ku? Duk aƙidar ku ɗaya, abu ɗaya kuka yi. Amma ka ji saboda san zuciya wai sai ka ji an jima wai sun fita wai za su yi masa raddi. Raina ma wayo suka yi. Allah sun raina ka ne, sun ganka jahili. Allah ya kyauta. Da haka to a taƙaice wannan shine bonus na uku. Na ce a kamun inda Dr. Idris ya zauna, ya ayyana wani ya ce masa kafiri. Yanzu fa ni ne nake cewa ba da'awar Dr. Idris bace, su kuma suna tabbatarwa cewa da'awarsa ce, kuma an ki a kawo inda ya faɗi sunan wani ya ayyana shi ya ce masa kafiri. Yanzu fa su so suke su ƙaƙaba masa khawarijanci. Allah ya masa rahama bawan Allah. Ni kuma ina a'a, wannan khawarijancin nan fa bai aikata shi ba, suna ya aikata sai mun aikata a majalisinsa, kuma sun isa kawo inda ya aikata. Kawai saboda ƙungiyanci, saboda ta'assubanci, saboda ƙin Allah, saboda ƙin gaskiya. Sai bayan na mutu za ku san cewa Alkanawi rahama ne gare ku. Sai bayan na mutu za ku san abin da nake gaya muku gaskiya ne. Ni dai ba zan bakku wallahi summa tallahi ku ɓata sunna ba. In za ku tashanci ku yi zage-zage ku sauka daga layin karatu, har zage-zagen ku da tashancin ku ya bayyana a fuskata a jikina, to abin kawai da nake nufi shine in samu kyakkyawan sakamako a wajen Allah. Allah kuma ya tabbatar min, fata na kawai ne dan Allah shine ribata.
kawai fata na kenan nayi da ikhlasi shine ribata, kuma Allah isa na fi karfin shedan nayi da ikhlasi. Allah ya saka wa wani dan majalisin da alkhairi wanda shi ma ya fito duk dai da yake ina jin yanzu ban sani ba, wani jiya ya zo ya ce wai yayi bidiyo ya ce ya janye. Ni ba zan yarda da cewa wani ya zo ya ce a'a ni ɗalibi ne a na shari'a, gabana ya zo ya ce wannan cin amanar Dr. Idris ne kuma ɗan majalisin ne, ya ce ayyana shi ya kafirta shi ba, amma tsaya in sa muku kuji, kaga ai an ci riba. Ko mutum ɗaya ne ya gane, kaka cewa akai wanda wallahi kana ji ko cewa kai Allah ɗaya ne sai yayi shakka, saboda ba addinin ne a gabansa ba. Afwan, kamar yadda nake gaya muku an ci riba. Ko mutum ɗaya ne ya fahimta, ka gode Allah. Kaka ce sai taron yuyuyu gauga'u sun zo alkanawi aikin banza ne, ana sa ka a cikin kabari sai kai sai abin da ka bari. Nan wayannan wawayen ba abin da za su tsira nama a gaban Allah. Kai dai kawai kai imani, kaddara kuskure zaka faɗi, to amma faɗi dan Allah. Allah ya san cewa wannan shine iyaka fahimtar ka tsakaninka da Allah, ka ci riba ko kuskure kai. Amma ka zo saboda gauga wawaye suna bin ka kawai shikenan tsaya ka ga musu abin da zaka ji daɗi, da za su ji daɗi ka faranta musu, kai asara. Ku dan tsaya in nuna muku, akwai wani dan majalisin, duk da cewa kila wai an ce ko yayi kyamara, kila ya ce ya janye, ni dai bazan ce ya janye ba saboda a gabana yazo ya faɗi, ya tabbatar da cin amanar dakta akai, ya tabbatar da haka, yace kuma dakta bai taba irin wannan abun ba. Ku da kuke da awar ya taba yi sai ku kawo inda yayi, shikenan fa kawai fa za in sa shiga shi. Ya haƙuri, zan ɗan koma zuwa ga wannan ɗan uwa da na sa masa. Ku ya haƙuri da Allah. Ku ɗan tsaya in ɗan ƙaro wannan ɗin. Wannan a zaman farko ne. Zan ɗan koma zuwa ga wannan ɗan uwa da na sa masa. Ku ya haƙuri da Allah. Dan uwa ina kiransa yana kan wani kwal. Kuma gwara da ka janye dan uwa, ba wai magana usulubi bane, nan maganan manhajin sunna ne da khawarijanci. Yanda kuma ka faɗi baka taɓa ji dakta yayi ba, gaskiya ne. To ai shi dakta a manhajin sunna yake kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawwa kaji dan uwa. Naji. Hello, ina jin Kamala Abdul Malik. Naji. Yadda a takaice dai, Dr. Idris bai taba kafurta wani akan kujeransa ba. Yawwa. Yawwa, to kuma wannan shine manhajin sunna. Wannan shine manhajin sunna, an ga yaki na kafirci da kafirta abin da kai, amma kuma a kira ka kafiri da ret. Yawwa, sai an ma ikamatul hujja. Gaskiya ne. Yawwa, sai an maka. To kaga yanzu ka yarda da cin amanar da nace an yi. Kaga dakta ai ba haka yi ba. Dakta ba haka yi ba. Cin an ci amana, wannan gaskiya ne, an ci amana. Ba wani koyarwa, mu ba wanda za mu bi shi da riga ba. Allahu akbar. Gaskiya ne. Ka fahimta a wurin kai kuskure da aka yawa kai kuskure. Kila an gana da rabu. Kunji ya tabbatar da an ci amanar dakta, kuma dakta bai taɓa ba. Wannan wanda na sa tsaya ku ji alaƙarsa da dakta kuma. Wannan uwanan Dr. Tauhid TV yana ta farkon zuwan sa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, dan uwa da muke magana. Sana Abdul Malik.
To Malam Abdulmalik muna jin ka. Malam na ga kana program ka tattauna na kan abubuwa da yawa. Na ga kana program ka tattauna akan abubuwa da yawa. To a cikin abubuwan da na tattauna akan su da yawa, faɗi wanda za ka ɗauka sai kai magana a kai. Maganar da kake na ce amanar da Idris Abdulaziz. Malam na kenan ubanmu da suna. Nake so na yi magana a kai. Tare cewa na yi kokarin bibiyar ka da live a program ɗinka. Network ya hana ni yanzu ma da kin rasa ne ka. Ok, Allah sarki kuma na ga wannan kana ta kira. Amma da Allah kana ji. Na yi ta kira da aka buɗe lamba. Amma yaya sunan ka ma dan uwa? Na ce ma suna na Abdulmalik. To Malam Abdulmalik. Zai dusan tashi na sallar Abdulmalik. Kila zai ji malam na kira. To masha Allah ka ga ma irin kuɗi ma wallahi muke nema ku ne kuka dace gaskiya da wannan topic din. Malam Abdulmalik. Da Allah abinda na nema da Allah ka taɓa jin sanda datta ya zauna ya ambaci sunan wani ya ce masa kafiri. To kafiri ayin ka ji malam ya kira kafiri sai dai yayi da mutane ana ya kafirai wanda su sun an hayyana su kafiri amma yana ga koyan bid'a ne dan bid'a ban taba ce ya kira shi da kafiri ba. To wannan to shine to shi yasa na ce wato ko mutum ɗaya ka ci riba ya fahimta to ai yafi ba taron gauga'u nake nema ba taron wawaye fa ni nake nema ba fa mutum ɗaya na samu ya fahimta Allah ya karɓa min wallahi na ci riba baka ji abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi bane Allah ya shiri mutum ɗaya ta hanyar ka daidai yake a baka jajayen raƙuma mutum ɗaya ya fi alkhairi fiye da a baka jajayen raƙuma mutum ɗaya ya shirya ta sanadiyyar ka ya fi alkhairi fiye da a baka jajayen raƙuma shi yasa wannan bonus ɗin kenan har yanzu muna jira da Allah idan akwai wanda Dr. Idris Allah ya masa rahama ya taɓa ayyanawa ya kama sunansa ya ce masa kafiri a nan wajen da Allah ku kama wai yanzu fa ni ne nake ƙoƙarin barrantar da Dr. Idris daga wannan aƙida ta khawarijanci da aka yi bayan ya rasu ku kuma kuke ƙoƙarin ƙaƙaba masa kuma kun kasa kawo inda yayi nake cewa bai yi ba nake cewa wannan kuma ba manhajin sunna bane ko kuma ku ne masoyansa ku ne ɗalibansa kuna nema sai kun ƙaƙaba masa wannan mummunar aƙidar ta khawarijanci yanzu fa haka ake tattaunawa fa ina wannan abin khawarijanci ne bid'a ne bai yi ba su kuma suna ƙoƙarin sai sun gamsar da duniya yayi kuma na ce su kawo min inda yayi in ma fada yayi bai fa zamanto hujja ba fa af'alul ulama la yustadallu biha innama yustadallu laha haka kuma aqwalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha in ma yayi fa ba fa hujja bane ba fa ballantana ma bai ba ga shaida daga wanda yake dan majalisin yanzu ku so kuke sai kun gamsar da duniya cewa wannan aqida ta khawarajanci a ayyana mutum a ce masa kafiri haka dakta yake kai haka fa yanzu fa ake kai haka ake kai yanzu ina bai ba suna yayi to sai ku ka inda yayi ku kawo inda yayi wallahi ba aqida sunna bane ko mai shi kafirci ya faɗi ba aqida sunna bane kai awama zaka zo ka ayyana shi yanzu wannan da'awar da kuke ta wacce tai kama da bin Muhammad din nan dan boko haramun din nan wacce yanzu ita a yanzu kukai muke ta wannan da waɗansu suna wannan cewa ai gashi sai sun tabbatar da ita wannan ina cewa dakta bai yi ta ba fa yanzu fa a haka fa ake fa da Allah akwai cin amana da ya wuce wannan mutum bai taba abu ba kun fi shi iya koyarwa ko a'a ku ne kuka ji kafircin da waɗannan mutanen suke furtawa shi bai ji ba duk tsawon rayuwarsa duk bai ji kafircin da suke
furtawa ba, ku ne waɗanda kunnen ku yake daban da nasa. Allah ya masa rahama Dr. Idris, ku yanzu kun ji, shi duk bai ji ba, ko a'a ya ji amma bai ayyana su ya kafirta su ba saboda shi bai iya da'awar ba. Ku yanzu baya nan, ku ne kuka iya, ku ne yanzu kuka fi shi iyawa. Shi bai san ayyana su za a yi a kafirta su ba, ku ne yanzu a kujerarsa kuke gane cewa ayyana su za a yi a kafirta su. Kun fi shi iya da'awar. Allah na tuba, ba daban ma irin muhimmanci ma da Dr. Idris yake da shi a tafiya sana da abubuwan da ya ba. Allah na tuba, wani a islamiyar unguwarsu ma ya kai ya koyan ne. Na rantse da Allah ina da yara cikin wayannan, ko giya na sha, na rantse da Allah ba zan tura masa yaro na ai karanta ba. Me zai ba wa yaro na? Ai faqiru shay la yuti. Yaro na dai karami in tura masa ya koya masa me? Shi me ya sani da zai koyar? Shi yasa wannan nasiyar na jima da yinta tun Dr. Idris yana da rai, Allah ya masa rahama, kuma gashi illata tana bayyana. Shi yasa ake so in zaka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Gashi yanzu yaro ya ɗauko wai al-musannaf wai zai koyar. Dakta Allah ya masa rahama, shekararsa nawa yana koyarwa tun lokacin da ya dawo daga Jami'atul Islamiyya. Tun lokacin da ya dawo daga Jami'atul Islamiyya yake koyarwa dakta, tun lokacin da ya dawo. Shekararsa nawa yana koyarwa. Akwai wani bidiyo da na gani na Prof wannan Mansur Isa Yalwa, yana saurayi, ga su Sheikh Ahmad Guruntum suna samari ko kace suna yara, gashi dakta a gaban su yana koyarwa. Wani zubin suna ja masa baki. Amma da Allah ku kawo mana littafin al-musannaf da dakta yasa da Allah nan ya karanta. Da Allah ku kawo mana, da Allah ku kawo littafin al-musannaf da dakta ya karanta, da Allah ku kawo. Oh, shi bai san yanda ake karantawa ba, ku ne yanzu kuka san yanda ake yi. Shi bai san littafin da ya cancanta a koyar ba, ku ne kuka san littafin da ya cancanta a koyar kenan ko. Shi bai iya ba, ku ne kuka iya. Kaga kin Allah da son zuciya da ta'assubanci kirikiri, ga ƙarya ana ganin ta, wai sai an mai da ita gaskiya. Mutum jahili ne, kun tabbatar da jahili ne. Gwara da kar ku samu matsala a cikin majalisunku, gware wa sunna barna. Sun fa tabbatar fa da jahili ne fa, sun ce fa yaje yayi karatu fa, amma saboda su ɗinke barakar da ke tsakaninsu, gwara su janyo shi, su zaunar da shi ya illata sunnar, ya ɓata sunnar, ya yi jahilci, ya jahilta duk. Su wannan bata gano su ba, in dai ba su samu ai matsala fa da shi ba. Su fa suka tabbatar da jahili ne fa, suka tabbatar da su ne masa gyara, har suka tabbatar da yana kin karɓa. Kaga wannan idan ana magana ƴan ƙungiya ma, ai in suka yi ma wai magana wai suka ce kai ɗan ƙungiya ne, wallahi sun raina ka, kamar yanda suka yi wa Bini Muhammad ɗin nan, wai suka ce wai ai su ne masa raddi, wallahi raina shi suka yi. Kai ma wallahi in suka ce ma kai ɗan ƙungiya ne, wallahi sun raina ka ne. Allah in suka ce ma kana ƙungiyanci sun raina ka ne. Allah in suka ce ƙungiyanci kake, raina ka suka yi wallahi. Allah sun raina ka ne. Mu koma to. Har yanzu ina nema. Wannan abin khawarijanci ne zan kuma danna. Kuma ina tahaddi har yanzu. Wannan shine zamana na ƙarshe fa. Kisa in kana da shirin ƙura alkanawi ka bugo. Wannan shine bonus na ƙarshe, dama na ƙarshe da ku fito ai karatu in akwai wanda zai iya. In kuma ba wanda zai iya, in ne gaba nayi gaba kenan. Mota ce kawai sauke fasinja zan yi anan in yi gaba. Dole ne muna cewa jama'a su zo su shiga sunna. Wace sunna za su shiga to? Ta khawarijanci, ta ayyana mutane a ringa kafirta su kowace. Ai in zaka yi bako, dole ne ka fara gyara masa inda zaka sauke shi ai. Ka share masa, in ma akwai kwata ka tsaftace ka wanke, sannan ka ce bismillah ta sunna. Amma da kazanta
kawai shikenan wai ka ce ai a bar su kawai shikenan a shagala ga yan bid'a a kiran su zuwa ga sunna da dattin za a kira su da kwatan za a sauke su a matsayin baki dole sai an gyara dole sai an gyara sai mun share muna sharewa muna kiran baki su sauka muna tsaftacewa muna kiran baki su shiga saboda a ka'ida sunna ce sai ka gyara wa baƙonka waje to baƙinmu waɗanda suke kan bid'a da muke kira su zo su shiga sunna to kun ga yanda muke tsaftacewa saboda mu gyara muku hanya saboda mu gyara muku hanya in sa abin da ki kwankwasa mata na in sa abin ku ji in sa ku ji da Allah tsaya mu ji abin yanzu akwai shi wanda wannan abun ya faru da shi a duniya aka nuno shi ana daukan hoto da wani mai hankaka kafiri ko ba kafiri bane ga kasar dinsa mutumin da ya zo yake cewa wai yana ganin annabi yana zuwa wai idan ya ga manzon Allah ma ya dan yi jinkiri wai sai ya zo ya dan dudduba idan ya ga bai shan taba sai ya matsar da shi gefe wai sai manzon Allah ya shigo wannan ba kafirci bane daga cikin kabarinsa kenan yake fitowa wannan maganar ba kafirci bane kun ji ko wannan khawarijanci ne kuma dakta bai taba da shi ne har yanzu muna nema mun dauko littafin sunna mun karantar mun biya karatu in ka je ka saurara mun biya mun biya wannan kenan kuma dakta bai taba ba ai in gaskiya ne in sunna ce ai ya kamata a ce dakta ai ya dabbaka ta in tafarkin sunna ne ko kuna tuhumar dakta ne da bai dabbaka wannan sunnar ba ko shi bai ji suna faɗin kafircin ba shi bai ji ba ku ne masu kunnen ji ko shi bai iya da'awar bane ku ne kuka iya a wajensa akan kujerarsa bayan Allah ya karɓi rayuwarsa shi bai iya ba ku ne kuka iya shi bai ji ba ku ne kuka ji shi bai san yanda ake ba ayyana su ake a kafirta su ku ne kuka sani ku ne malaman kenan ku ne malamansa shine ɗalibin ku yanzu ku ne kuke koya masa yanda ai ya kamata yi a rayuwarsa bai ba ga yanda ake yi sabon salo yasa dole ba za mu ba ku kulala ta tafi sunnan nan ba mu ne ba ma shakka ba ma tsoro ku zo gaban mu ku zage mu ku yi mana tashanci gobe sai mun fito in kuma ka je can ka bude live kai tashancinka ni ban magani ba ballantana ka koya min yau na zo na saurara in ji ka zage ni na ji haushi jibi in saurara na ji ka zage ni na ji haushi citta in saurara ni ba dan tasha ba na ji zafi kamar da ni dan tasha ai ka ci riba a kaina wallahi ka ci riba a kaina shi yasa wallahi duk abin da wa'ansu kola suke cewa wai suna cewa ko an ce wallahi ban taba ji ba kuma ba zan ji ba in mutum ka haifu zo in sa number waya mu tattauna da kai gani da na fito ai ni ka ce wai ko kana nema na a wani waje ma ko sai dai in ka mai da kanka wawa ga mutum a fili number ta a social media wallahi ta fi leda akan hanya sauki number ta a social media kai kira na ko ina live ko ba na live ni kuma zan dana ka a live jama'a za su ga yanda zan ma wallahi sai na saka na yi ma fafa lolo wallahi Allah sai ne ma fafa lolo dago ka zan yi in saka a sikeli Allah jama'a suna hango karkashin ka wallahi kana lilo kisa duk abin da ake cewa kolas ne suke zuwa ai ko an ce za a ce kaza sai in ce a'a kan ma ka gaya mu umma can wani ya tsare ka yace ya baka hujja to zo da hujjar zo kawo ta waje na kaga yanda zan ma ko shine kaga inda ya bugo yanda zaka mai da kayanka cikin aljihu wallahi haka a gaban ka siya mai yadda ita cikin aljihu to ka wannan ai khawarijanci ne dakta bai yi shi ba
shi yasa in ka ga waɗanda suke bin wannan tsarin kawai gauga'u ne wawayen gari da kuma waɗansu ma ba ma ahli sunnan bane kawai makiya sunna ne sun san wannan tafiyar illa take wa sunna kawai suka bita saboda a zargi sunna a zagi ahli sunna a aibata ahli sunna a ce musu yan tasha a wannan amma ki fahimtar sunnar sai suka raɗe su ma suke ƙara ƙarfafawa wallahi wani ma ba ahli sunna bane wani bai ma san inda sunnan ma ta dusa ba kawai abin da ya masa daɗi shine tashanci da zage-zage da kafirta mutane kawai shi ya masa daɗi wani kuma ɗan bid'an ne ma sunna ta gagare shi sai ya bi su kawai saboda in aka tashi zagi ahli sunna za a zaga in aka tashi aibatawa ahli sunna za a aibata wannan khawarijanci ne har yanzu ina ƙara cewa a kamun inda dattaye har yanzu ina cewa a kamun inda dattaye wannan abu shine abu na ɗaya da na nema sai kuma gyara na biyu da zan ƙara dannawa Jamilu na ƙare masa tsaya ku ji abin da yake cewa shi yasa muke cewa shi Shehu Tijani ba waliyi bane ko kaɗan yawa amma shi karama yana iya yiwa ya kasance Shehu Tijani na da karama saboda ita karama Allah na bawa har mutumin banza kana iya samun arni na da karama akwai arni mai karama amma baka taba kun ji akwai arni mai karama akwai arni mai karama dan ƙarasa shi Shehu Tijani ba waliyi bane ko kaɗan yawa amma shi karama yana iya yiwa ya kasance Shehu Tijani na da karama saboda ita karama Allah na bawa har mutumin banza kana iya samun arni na da karama akwai arni mai karama amma kun ji akwai arni mai karama kaga wannan yaren jahilai ne to ba karama ake cewa ba wanda wannan karatun na dan biya ma a bonus da zan ƙara gaya ma sunan da ake ba wannan abu a karatun can na nuna ma cikin littafi abubuwa ne guda uku ka gane abubuwa ne guda uku suna kama da juna abubuwan guda uku suna kama da juna in nace suna kama da juna ba ina nufin yanda wancan yake 100 cikin 100 haka wannan yake 100 cikin 100 ba assalamu alaikum kun ga da ko dai da Allah ku yi shiru ko wannan saboda wannan abubuwa ne guda uku suna kama da juna ban ce wancan shine ainihin wannan ba saboda mu a wajen mu ahlus sunna wal jamaa shine karamar walihi ba ta kaiwa kwatankwacin mu'jizar annabawa a wajen mu kenan amma kaga da al-mu'jiza da al-karama da al-khariq ko al-istidraj ko al-ahwal ash-shaytaniyya suna kama da juna saboda duk ciki abu ne wanda a al'adance ba zai yi ba sai aka zo da shi kaga suna kama da juna amma a wajen mu ahlus sunna suna da bambanci fil haqiqa an gane suna da bambanci fil haqiqa haqiqatul karama ba ita ce kwatankwacin haƙiƙan mu'jiza ba shi yasa mu a wajen mu ko kai wane ne kai a walihi baka isa kai karamar da za ta kai kwatankwacin mu'jiza ta annabawa da manzanni ba a aqidar mu na sunna sabanin su ɗan bid'a su har ƙa'ida ce ma da su ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin
yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wala farqa bainahuma illa at-tahaddi ala as-sahih al-maqbul kamar yanda Ibrahim Inyas ya faɗi cikin wannan cikin Kashiful Ilbas. Amma mu a wajen mu karamatul wali la tasilu ila misli mu'jizatil anbiya'i wal mursalin a wajen mu kenan. Karamar wali ba za ta kai irin mu'jizojin annabawa da manzanni ba. To da haka kaga suna kama da juna amma a haƙiƙa ba haka suke ba. Ba ainihin haƙiƙanin karaman nan da wali yayi ita ce haƙiƙanin mu'jizan nan da annabi yayi ba, a'a. Akwai bambanci. Haka kuma a wajen suna babu yanda za a yi maƙiyin Allah kafiri yayi abin da ya saba wa al'ada ka ambace shi da karama. Ƙarya ne, babu ƙarya ne. Yayi rufa ido yayi abin da kamar ba zai yi ba shi ya iya shi kace karama shi, ƙarya ne, babu. Sai dai ka ce masa al-khariq ko ka ce al-istidraj ko ka ce al-ahwal ash-shaytaniyya. Idan kuma wanda ke bin Allah ne, idan kuma wanda ke wa Allah da'a ne ya aikata wannan abin da ya keta al'ada kamar ba zai yi ba ya yiwu, wannan abin ya gudana a hannunsa tunda yana wa Allah da'a sai ka ce karama ce. Amma mutum ya kafirce wa Allah yayi wannan abin da ya keta al'ada ka ce wai karama ce, a wani karatu? Haka idan annabi ko manzo ya zo da wannan abin da ya keta al'ada ba karama za ka yi kiransa ba, sai ka kiransa mu'jiza, saboda shi wannan abin ma maqrunun ne bitahaddi kuma salimun ne anil mu'aradati shi. Sai ka ce masa mu'jiza. Wannan duk ɗalibin ilimi shi yake iya bambancewa, jahili baya iya bambancewa. To a wancan zaman na baka karatu cewa al-khariqa ake cewa, ba a cewa al-karama. Ba kafirin da yake da karama, babu. In ka ce kafiri yana da karama kamar ka ce ai Allah ya karrama kafiri ne. Ina Allah ya ce ma ya karrama kafiri? Kai ko dan sunan karama din ma kai ba ka gano ba saboda jahilci, amma ka kasa ka gane, kana batar da al'umma. Ka zo ka zauna koyarwa wai za ka yi, an san kai jahili ne, amma saboda kada a samu baraka a majalisin gwara ka lalata sunna, ka yi barna, ka karantar da bid'a da sunan sunna, duk ba laifi, duk aje ai ta yi tunda sunna aka bata. Amma kada ka bata musu majalisi ko a zo a ce an samu rabuwar kai, wannan suka fifita. To inda ba za ka koyar da sunna ba ko mun tabbatar da jahili ne kai ta tafiya mana, ka je inda za ka je ka karata, ka je ka sa mimbarinka ka koyan mana, sai me to inda za mu tsakaninmu da Allah kun fane wannan abin da kuke gani baya tabbata. Za an ƙara biya ma wani karatun sai na buɗe layi. Gashi al-furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan, littafin al-furqan na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan sharhi ne ma. To a cikin littafin gashi kun ga shafi na 159. To tsaya ka ji abin da Ibn Taymiyyah yake cewa Jamilu. Ka je ka karanci sunna, ka yi bincike cikin littattafan sunna, sai ka zo ka zauna. Ibn Taymiyyah yace wa baina karamatil awliya'i wa ma yushbihuha min al-ahwal ash-shaytaniyya furuqun muta'addida. Kaga tsaya in zauna inda zan fi karanta ma daidai, ya Allah. Tsaya in zauna inda zan fi karanta ma daidai. Tsaya in zauna a zaune.
kun ga gashi littafin al-furqan ne baina awliya'ir rahman wa awliya'ish shaitan. Littafi ne wanda yake bambancewa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitan. Sharhi ne gashi in ka duba cikin shafi na 159 ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, yace wa baina karamatil awliya'i wa ma yushbihuha min al-ahwal ash-shaytaniyyati furuqun muta'addida. Yace tsakanin karamomin waliyai da kuma abin da ke kama da su karamomin waliyan, abin da ke kama da su karamomin waliyan min al-ahwal ash-shaytaniyya. Ka duba wannan sunan da ake cewa kafiri in yazo da abu da yake ta al'ada ba a kiransa karama, sai dai a ce al-ahwal ash-shaytaniyya. Kaga wani suna na ƙara baka, can na karantar da kai al-khariqa zaka ce. To Ibn Taymiyyah yace wa baina karamatil awliya, tsakanin karamomin waliyai, wa ma yushbihuha, da kuma abin da ke kama da su karamomin waliyan, min al-ahwal ash-shaytaniyya, na daga yanayi na shaydanu. Sai yace furuqun muta'addida, yace akwai bambance masu dan yawa. Sai yace min ha, daga cikin bambanci tsakanin kafiri yazo da abu, ko boka yazo da abu, ko dan tsubbu yazo da abu, da kuma bawan Allah mai yi wa Allah da'a yazo da abu. Akwai bambance min ha, daga cikin bambance-bambancen. Ibn Taymiyyah yace anna karamatul awliya'i, yace lallai kaga karamomin waliyai, sababunsu su karamomin waliyan al-imanu wat taqwa. Kaji ko sababin shi wannan karamomin waliyan shine imani da tsoron Allah, alladhina amanu wa kanu yattaqun kenan. Sai yace wal ahwalu shaytaniyatu, su kuma al ahwalu shaytaniyya, wanda Jamilu kace karama ne. Kaga abin da ake gaya musu, ɗalibi ya san sunansu, wanda ya karatu kenan ba jahili ba. Wal ahwalu shaytaniyatu, su kuma abin da ake ce musu al ahwalu shaytaniyya, sababunsu su kuma ma naha Allahu anhu wa rasuluhu, shine aikata abin da Allah da manzon Allah suka hana. Kaga kafirci shine sababi na aiwatuwar al-ahwalu shaytaniyya. Zai ma bayani duk a gaba. Kaga karamomin waliyai sababinsu shine imani da tsoron Allah. Al-ahwalu shaytaniyya wani sunan na baka, can kuma al-khariqa. Zan ƙara ma suna na uku, ba karama ake ce masa ba, kaje kai karatu. Wal ahwalu shaytaniyatu sababuha, su kuma al-ahwalu shaytaniyya wanda Jamilu yace musu karama, sababinsu shine ma naha Allahu anhu wa rasuluhu, abinda Allah da manzon Allah suka hana, shine sababinsu. Sai Ibn Taymiyyah yace faqad qala ta'ala, yace haƙiƙa lalle Allah madaukaki ya ce, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dha'ara minha wa ma batan wal isma wal baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan ayar. Allah ya ce qul ka gaya musu inna ma harrama rabbi al-fawahisha, kadai abinda ubangiji na ya haramta shine alfasha, ma zahara minha, abinda ya bayyana na daga alfasha din, wa ma batana, da abinda ya buya na alfasha din, wal isma, da zunubi laifi ubangiji ya haramta, wal baghya, hakan nan kuma da zalunci da ta'addanci, bi ghairil haqqi, ba tare da haƙi ba, shi ma Allah ya hana. Sa'annan wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, sa'annan Allah ya hana ku yi shirka wa Allah da abin da Allah bai saukar da hujja ko dalili da shi ba. Wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun, sa'annan Allah ya hana
ku faɗi abin da ba ku da sani akan Allah. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan ayar sai ce fal qawlu ala Allah bighairi ilmi. Ibn Taymiyyah yace kaga magana ga Allah ba tare da ilimi ba, wa shirku da shirka, wa zulmu da zalunci, wal fawahishu da alfasha na cikin waccan aya da ta gabata, sai ce qad harrama Allahu ta'ala wa rasuluhu. Haƙiƙa lallai Allah da manzon Allah sun haramta. Sai ce fala takunu, to da haka tunda waɗannan abebaɗan Allah da manzon Allah sun haramta, fala takunu sababan li karamatillahi ta'ala. Kaji ko Jamilu? Da haka bura su kasance sababin karamar Allah ba. Kisa kafiri in yayi kafirci ke ba karama bane Jamilu, ba karama bane. Boka in yayi abu ka ganshi yayi rufa ido, ba karama ake ce masa ba a yare na ilimi. Masu tantancewa yaren jahilai ne suke haɗewa. Yace to wannan fal qawlu ala Allahi bighairi ilmin, magana ga Allah ba bisa ilimi ba, kaga wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna kenan na cikin wannan ayar. Wa shirk da kuma shirka, kaga wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana kenan. Wa zulmu, kaga wal baghy bighairi haqqi kenan, kaga wa zulmu. Wal fawahishu, kaga inna ma harrama rabbi al fawahisha kenan. Wal fawahishu, to wa'annan qad harrama Allah ta'ala wa rasuluhu, haqiqa Allah da manzon Allah sun haramta su. Fala takunu sababan li karamatillahi ta'ala, to bara su taba zamantowa sababin karamar Allah ba. Sannan wala yusta'anu bil karamati alaiha, sa'annan ba za a yi taimako a kansu ba da karamomi. An gane, a bawa mai shi karamomi don a taimaka masa akan zalunci, a bawa arne mushriki karamomi akan shirkarsa da yake ba zai yiwu ba, a bawa mai alfasha taimako da karamomi sannan akan alfasharsa ba zai yiwu ba. Wala yusta'anu bil karamati alaiha Jamilu, ba a taimako alaiha akan su wa'annan abubuwan na kafirce bil karamati da karamomi. Sai yace fa iza kanat la tahsulu bis salati, yace idan wa'annan abubuwan da kafiri arne azzalimi mai alfasha ya zo da su suka kasance wa'annan abubuwan, shine fa iza kanat, idan suka zamanto la tahsulu ba sa samuwa bis salati ta hanyar yin sallah, wa zikiri da zikiri ba shi yake sawa arne ya zo da abu da yake ta al'ada ba sallah ba, wa qira'atul qur'ani da karatun alqur'ani ba shi ke sawa kafiri ya zo da wani abu wanda yake ta al'ada ba, rufa'ida ko wani mai kama da aka, sai ce bal tahsulu. Ibn Taymiyyah ce bari dai wa'annan abebadan al-ahwal shaytaniyya suna samuwa ne bima yuhibbu shaytanu, da abin da shaytan yake so, shine al-ahwal shaytaniyya yake samuwa, shine al-khawari'u suke samuwa, ba al-karamatu ba Jamilu. Sai ce wa bil umuri allati fiha shirkun, yace sa'annan kuma suna samuwa ne da al'amuran da akwai shirka a cikin su. Sai ce kalistighasati bil makhluqat, kaman neman taimako ga ababen halitta, ga shedanu, ga waliyai, ga mutane. Sai ce aukanat mimma yusta'anu biha, ko kuma sun kasance ne daga cikin abin da ake taimako da su, ala zulmil khalqi, akan zaluntar halitta. Ba da karama ake samun taimako kan zaluntar al'umma ba karama bace Jamilu. Wa fi'lil fawahish, da kuma aikata alfasha,
ba da su ne ake taimako kan samun karama ba, sai ce fahiya su din ga sunan su. Ibn Taymiyyah zai gaya ma Jamilu fahiya su din wayannan abebadan na keta al'ada. Ibn Taymiyyah yace min al ahwali shaytaniyya, kaji yace suna daga al ahwali shaytiyya, wannan al ahwali shaytaniyya sai ce la min al karamatir rahmaniyya, kaji ko Jamilu gashi Jamilu la min al karamatir rahmaniyya, ba su daga cikin karamomi na Allah. Jamilu suna daga cikin me fahiya min al ahwali shaytaniyya, suna daga cikin al ahwali shaytaniyya la min al karamatir rahmaniyya, ba su daga cikin karamomin Allah. Amma kai ka zo ka ce arne ma yana ma da karama. Gashi Ibn Taymiyyah yana biya ma ka je kai karatu, wallahi sun san baka da karatu, kawai rashin kishin sunna ne, da gwara kai wa sunna barna da majalisun su ya samu matsala. Su karan kansu sun tabbatar da jahili ne kai, sun tabbatar da haka. Shi yasa karatu na biyu kenan da Allah, idan akwai inda aka ce kafiri yana karama da Allah, karatu na biyu da Allah a zo a nuna min. Sannan karatu na farko da Allah, idan akwai inda Dr. Idris Allah ya masa rahama ya kama sunan wani ya ce masa kafiri da Allah a zo a nuna min. Wani ɗan ɗariƙa da ya faɗi kalmar kafirci, sai dakta ya zo ya zauna a wannan majalisi kamar yadda wannan ya zo ya zauna, sai ya ce masa kafiri ya ayyana shi. Ina ma faɗi in ma fa dakta ya taɓa yi fa ba fa hujja bane ba fa, saba wa sunna ne fa, ballantana ma bai taɓa ba. Ni yanzu ni nake cewa bai ba, kuna cewa yayi, to sai ku kawo wajen da yayi, sai ku kawo wajen da yayi. Wannan kuma sai ku kawo mana inda shi arne shi kafiri yayi karama. Wannan shine. Kuma da Allah, kafin na buɗe layi da Allah duk wanda ya hawo nan da Allah kai yi min magana wani da Allah, wallahi bana sauraro, wallahi ban san abin da ake ba, kuma wallahi ban saurara ba. Da haka in ka saurara ka je can kai ta saurara, in ka hawo nan da kai nake magana. In me shi yana da magana a kaina ya hauro nan, in me shi yana da na cewa ya isa in saurare shi, to da Allah ya hawo nan. Amma da Allah in ka hawo da kai nake magana. Zan sa layin waya yanzu, Allah ka tabbatar da gaskiya a duk inda take. Amma wannan abin da wannan mutumin ya zo ya yi daidai yake da abin da wancan mutumin ya yi. Ɗan Sulaja daidai yake. Amma saboda rainin hankali sai kaga wai sun fito su ne masa raddi. Ai aqidar ku ɗaya, ai manhajin ku ɗaya. Shi ma ai ɗan demokuraɗiyya ai kafircin suka yi, ya ayyana su ai yace musu kafirai. Ko duk mu da ya kafirta ai abin da yake cewa kafirci ai muka aikata ko sai muka zama kafirai, sai ya ayyana mu ya kafirta mu. Shi ma ɗan ɗariƙa ai kafircin ai ya faɗi, kuka ayyana shi kuka ce masa kafiri. Kaga ai manhajin ku ɗaya ai. Me bambanci? Inda bambanci da Allah sai ku zo ku gaya mana. Wannan shine abin da yake akwai, nan maganar karatu ake. Yasa wannan bonus din shine na ƙarshe. In kana da zaka iya kira kirawo. In zaka iya kira kirawo. Dan in aka ce ma wani ya je ya wannan babu sa'a na gaskiya da zan je in saurara na ji. Wallahi sun matallahi, kuma wallahi kana ji ba wai izgilanci wai rake ba ko wannan, wallahi babu sa'a na. Wallahi, kuma wallahi ni ba kowa bane. Wallahi kai a cikin ɗaliban sunna na rantse da Allah ba tawadu'u wallahi nake ba, na rantse da Allah akwai na gaban gabana a cikin ɗalibai ma kafin a zo kan malama. Ba abin da na sani wallahi, iyaka ɗan cikin cokali ne. Amma duk abin da na faɗi cikin littafi yake, in ban gane bane a zo a fahimtar da ni. Shi yasa babu inda Dr. Idris Allah ya masa rahama ya kama sunan wani ya kafirta shi. Idan akwai da Allah ku kawo min. Wannan daidai yake da yaron da kuke cewa ku ne masa raddi dan Sulaja, raina shi kuka yi. Allah raina shi kuka.
dan ya kafirta mu ya ce mun aikata kafirci, demokradiya kafirci ne, mu ma mun yi ta, yace mana kafirai, kuka je ku ne masa raddi. Sannan kuma gashi wani ya faɗi kafircin kun ce masa kafiri, kun ayyana kamar yanda ya ayyana, kuma wai kun tafi yi masa raddi saboda kun raina shi. Allah ba za mu bar ku lalata sunnan manzon Allah ba, wallahi ba za mu bar ku ba. Yasa in za ku saitu ku saitu, in kuka saitu sai ku zamanto abokanai na, mutane na. In kuka saitu kenan. Amma ba yanda za a ku zo kuna koyar da khawarijanci, Allah mu bar ku da riga sunna. Duk kun bata wa'ansu jahilan yara a TikTok. Ba abin da suka sani sai wani kafiri ne, wani kafiri ne, za ku zo ku janyo mana bala'i a ƙasa. Assalamu alaikum. Fatan alkhairi, an lafiya. Alhamdulillah, ya gida, ya ibada. Ya shi ya gida, ya ji tahari, ya shak, ya saude. Alhamdulillah, dan uwa da wa muke magana? Sunana Yahuza Usman, ina magana daga nan Gashiwa, jihar Ayobe Gashiwa. To. Ina jihar Ayobe Gashiwa. Amma Malam Yahuza, ka san a can karatun baya idan kafiri yayi abu, ai mun nuna abin da ake ce masa, ba a ce masa karama ko? Malam mun an nuna. Yawwa, ana ce masa al-khariqa. To kaga in ba za ka gaya masa wancan sunan ba, yau ma ai mun nuna. Ana cewa wannan abin da kafiri yayi al-ahwalu shaytaniyya. Ba a kiransa karama. To ai kaga amfanin karatun kenan. Kuma a cikin littattafan mu duk muke nunawa. To za mu zo wani sunan ma, duk da yake ina ganin wannan bonus din na ƙarshe kenan. Gaskiya malam, wannan shine iya ƙarshen abin da da musu zama na uku ba. Yawan bonus din nasu na ƙarshe. Gaskiya malam. Malam gaskiya na maka fatan alkhairi. Malam gaskiya fa ana fahimta fa. Wallahi malam ana fahimta. Masha Allah, haka muke so ai. Saboda malam wannan mutanen gaskiya aka ce aka bar su, gaskiya malam akwai matsala. Akwai matsala gaskiya, akwai matsala. Wai malam, Allah ya samu dace, amma wai malam su ba su da mafaɗa ne wai. Wani mutum ya yi karatu wai. Kana ji? Bayan mutum ya je kafa kyamara wai ya ce wai zai bada amsa. Mafaɗin. Ga ana karatu ana sa namban waya ana kira malam, kuma mutum sai zai ce wai an bude gida an faɗi kaza malam. Malam wannan mutanen gaskiya ba ta ilimi adalci fa, gaskiya malam. Kuma ina tausaya mabiyansu wallahi malam. Mabiyansu su ne suka fi kowa ma abin tausayi wallahi malam. To Allah ya shirye su duka. Allah ya sa su. Fatan da muke yi kawai shine muna addu'a da Allah ya nuna mana ku. Muna haska mana komai da komai a fili muna gani, a buɗe littafi a yi karatu, ba abin da ya fi wannan wallahi malam. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu amfana da abin da muna maka fatan alkhairi malam. Duk sanda muka yi sallah da mu yi maka addu'a fatan alkhairi. Na yawa, musamman ikhlasi, musamman wannan shine mafi wahala. Ayi da ikhlasi haka muke. Ayi da mafi wahala wannan shine wallahi. Nagode, jazakumullahu khair. Yanda yake Allah kuma ya ƙara ba mutum gwarin gwiwa akai malam. Muna maka fatan alkhairi, sai an jima. Ga namba nan an sa ɗan uwa, inda akwai wanda yake da na cewa ga namba an sa, har yanzu muna nema da Allah. Ga namba an sa, ga wani ya ajiye min sako, ai kawai ɗan uwa da kirawa, ai da kira kai, amma na duba sakon daga baya, amma da kira kai ɗan uwa, da zai fi kai kira. Gashi abin da yake faruwa har yanzu mun yi karatu, kaga abu na biyu kenan. Idan arni ko mushriki ko azzalimi, kai mas'alan ma da ba da ban kada in tura ka jeji ba Jamilu, da zan iya ce ma mas'alar da aka tattauna wanda malaman sunna suka tattauna shine shin dan bid'a zai iya zuwa da karama, bid'arsa ba mukaffira ba, shin zai iya zuwa da karama? Kuma in zai zo da karamar a tsakankaninsa shi dan bid'a da ahlus sunna zai zo da karamar, ko a'a tsakaninsa da kafirai, tunda shi ba kafiri bane, dan bid'a ne amma bid'ar tasa mufassika ce. Sai kun je kun yi karatu, kawai ku je ku yi karatu. Yanzu nan mu in ma mun biya muku tunda ba karatu ai kuka yi ba,
kamar dora muku kaya ai maka. Dan yanzu da wani zai zo ya ce ai dan bid'a zai iya yin karama sai su jahiltar da shi. Allah sai su ce jahili ne. Kaga dai wannan kuma karatu ne. Wallahi da wani zai zo ya ce ai dan bid'a zai iya yin karama sai su ce makin sunna ne ya dan bid'a. To a wane yanayi? Dan bid'a zai iya yin karama wanda bid'arsa ba mukaffira bace, mufassiqa ce, tsakaninsa da kafirai zai iya yin karama. A ciki yake cikin littattafan mu. Ku ba dalibai bane. Ko da yake in ma an ce dan bid'a zai iya karama, kai da kace arne ma zai yi, kai da ma kace arne ne zai yi, wannan ne babu shi cikin littafi. Wannan kuma in kun ce ba haka ba ku zo in nuna muku wajen. Wancan ne dai babu cikin littafi, na jahilai ne, molanka ne. Kira ɗaya fa na samu fa jama'a, kira ɗaya fa na samu. Kan na tashi bonus ɗin nan fa shine fa na uku, kan na tashi. Kan na tashi fa, in na tashi shikenan. Muna sharewa ne dole. Kafin baki su shigo dole ne mu gyara musu. Ku da kuka bata kuke so ku rikitar da sunna, ku zo da khawarijanci da tashanci da jahilci da sunan sunna, dole mu haska ku, mu share wa ƴan bid'a da za su shigo hanya, sannan kuma mu koma mu ci gaba da da'awar da aka san mu da ita gurin yaƙar bid'a da shirka. Amma dole sai mu ringa share musu hanya. Dan yanzu idan suka fahimci sunna suka zo suna ayyana mutane wani kafiri ne wani kafiri ne, ai ba sunna suka fahimta ba. Allah in suka yi koyi da ku su zo wani kafiri ne wani kafiri ne, suka fahimci wannan, Allah ba su fahimci sunna ba, wallahi bid'a suka fahimta. Babu ka'idodi, babu sharuɗa, babu intifa'ul mawani', babu tahaqquq shurut, ba komai, babu dawabit, wani kafiri ne wani kafiri ne. Su ce wallahi suka bi ku bid'a suka fahimta, ba sunnan manzon Allah suka fahimta ba. Bid'a suka fahimta, khawarijanci suka fahimta. To dole sai muna haska ku, muna nuna wannan din ba sunnan bane. Muna nuna wannan din bid'a ne, wannan din khawarijanci ne. To in muka yi kiran su, kaga mun riga mun share musu hanya, mun share musu inda za su zauna a matsayin su na bakin sunna. Sannan kuma sai mu koma mu ci gaba da kiransu. Amma kawai shikenan sai mu kyale ku bata ta, sai mu shagala da su saboda ku din aqidan mu daya. Hadin baki kenan. Hadin baki kenan shine abin da kuka yi. Tunda Dr. Idris bai taba ayyana wani a gaban ku ya ce wani kafiri bane. Shi baya jin kafirce-kafircen da suke faɗi. Shi bai san aqidar su bane. Wato yanzu bayan Allah ya karbi rayuwarsa, Allah ya masa rahama, bawan Allah. Yanzu ku ne za ku yi da'awar da take ta sunna wacce shi bai taɓa yin irin ta ba. Ku ne ahli sunna yanzu. Kada Allah banda wawa ma waye zai ma bi ku akan haka? Wallahi sai wawa. Allah sai wawa wanda bai san ma inda ma sunnan ma ta dosa ba. Shi yasa da wuya kaga ɗalibin ilimi a ciki, wawaye ne suke bi. In kaga ɗalibin ilimi to ta'assubanci ne da ƙungiyanci kawai. Ta'assubanci ne da ƙungiyanci kawai shi ya ɗebe shi. Amma dai kaga wani a ciki to wawa ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Zan fata shi fa. Ina maimaitawa zan tashi. Zan tashi. Zan tashi. Ga wani Adam nan naga yayi kira. Ga wani Adam nan naga yayi kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. حياك الله يا حبيبي كيف حالك؟ الحمد لله. مالا آدم. Ai kwana da yawa ya kaje ka buye ne ogasa. Mala Adam ina shiri ne. Na'am. Ina karatu ne a Facebook. Yanzu haka? Yanzu haka ma yi waya insha Allah. To amma tuntuni na kira ka fa kuma na kira numban ka san a normal call baya tafiya. Akwai wani abu da nake ta so a taimake ni ne. Ina Isa Alabi wanda muka yi kulliya da shi. Na gane shi. Ina ajin su wannan barista ne yanzu ko.
barista ne ka gane shi mai mashin din nan da ya sayar min da mashin lokacin da nake zuwa makaranta Abu Mubarak. A yanzu dai ma da tattauna ta ƙasa ina live yanzu ka tura mu. To bari in tura maka message na mai wannan rubutu. To ba ma Allah na gode. Na ga miss call ne. To zan fa tashi fa. Har yanzu ba a samu mai kira ba, zan tashi jama'a. Zan tashi fa. Kai wannan karatu yanzu dan Allah. Kai ka san idan aka ce ai wasan jifa to ai an taka dutse. Ka san ni ma alkanawi Allah ya shirye ni, in na tashi agara nake kamawa ne. Wallahi agara ne, sai dai ka ga balila ka ga batashancinka. Ka ba dai ka zo ai karatu ba, agara nake kamawa ne gaskiya. Wallahi Allah ya saka malumanmu na jami'a da alkhairi, agara nake kamawa. Allah agara nake kamawa. Shi yasa duk wanda yake cikin hayyacinsa da wuya ya gifto nan. Wallahi da wuya ya gifto nan. Duk wanda yake cikin hayyacinsa da wuya ya gifto nan. Allah sai dai ya yi batan hanya. Kuma in ya zo a bisa batan hanya din, na dan bashi magani da wuya ya ƙara dawowa. In ya sha magani da wuya ya ƙara dawowa. Ina ganin fa zan tashi fa. Ba wanda fa yayi kira fa. Ba wanda yayi kira. Karatu ya shiga tunda haka gaka to an fahimci karatu masha Allah. Tunda haka gaka an fahimci karatu. To wannan shine bonus na ƙarshe. Ya tabbata dai Dr. Idris Allah ya masa rahama. Ya tabbata dai Dr. Idris Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Bai taba kama sunan wani ya kafirta shi ba. Wa'annan ne dai da ya rasu suka ci amanarsa suka zo suka fara aiwatar da wannan bid'ar. Wa'anda suka san ba daidai bane a junansu saboda kungiyanci aka rurrufa kawai a koyar da jama'a gari gauga'u wani abu su bata a lalata sunnar. Saboda kila me shi in suka yi masa magana za su samu matsala a junansu. Kaga sun fifita maslahar su fiye da ta sunnar kenan. Sa'annan shi karan kansa wannan yaron shi ma kila ko sun fa san jahili ne fa, sun san sunna yake wa barna, amma saboda kungiyanci to a nuna an haɗa kai. Allah duk sun sani, sun tabbatar jahili ne da kansu suka ce ai je ya karatu. Amma gwara sunnar ta samu baraka, gwara sunnar ta lalace, gwara ya lalata tafiyar sunnar da manhajin sunnar, gwara ya shigo da jahilci cikin sunnar da su samu matsala a junansu a majalisunsu. Kaga maslahan majalisunsu ta fita tafiyar sunnar, da kansu suka ce jahili ne. Sannan gashi yazo yana ta jahilcin, yana ta barna, amma saboda kungiyanci suna tare da shi. Ga wani kuma yazo da khawarijanci irin abin da wai suke faɗi, saboda sun raina wa bin Muhammad hankali, sun mai da shi wawa kamar yanda yake wawa. Wai su ne masa raddi, wai dan khawariji, wai yana ayyana mutane wai ya ce musu kafirai ne saboda sun aikata kafirci. Ga su ma suna ayyana mutum su ce masa kafiri dan ya aikata kafirci. Kaga ɗaya ne, tafiyar su ɗaya, aqidar su ɗaya, amma saboda sun raina shi wai gobe sai gaji sun ce wai ai shi suke wa raddi, wai yana da aqidar Boko Haram. Kuma gashi fa sun aiwatar da aqidar Boko Haram, sun fa san saba manhajin sunna ne, sun san Dr. Idris bai taba yi ba fa, an ce su kawo sun kasa. Amma gwara me shi ya zauna da su samu matsala da shi, gwara ya lalata sunnar, gwara ya zo da aqidar Boko Haram din, gwara ya zo da aqidar Khawarij din, ya ayyana mutum ya ce masa kafiri ne, ya fi musu fiye da su samu matsala da shi a junansu. Matsala wannan majalisun su kai ya samu ai matsala, amma sunnar ta rushe, ta samu matsala, a canja ta, a zo da khawarijancin su ba wannan ne damuwarsu ba, saboda ta'assubanci, saboda kungiyanci. Wai kuma saboda sun raina muku hankali ku ɗan kungiyar izala, wai sai su fito su ce wai kungiyanci haramun ne, saboda sun raina muku hankali. Na tabbata da a ce
wani dan izala ne yazo da wannan aqidar ta boko haramun a majalisin kungiyar izala wallahi da tuni yanzu sun taka masa burki da tuni yanzu ya fito ya ce wannan abin ba sunna bane da tuni amma su shiru kake ji shiru kake ji saboda kungiyanci ai nasu ne yayi in wani ne yayi shine zaka ji ba maulana irin na yan dariƙa sai yin mushayi kuma an yi karatu an bude layin waya kun kira shi yasa na hana a kawo min ko a turo min kowa ne a'a yazo nan gaba na zan tashi to yanzu zan tashi ba wanda ya bugo zan tashi fa na fa bada dama tun fada nake to assalamu alaikum warahmatullahi